Zaɓinku, zaɓinku. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna labarin ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Nida Dalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa, har bakin gate ɗin gidansu Fatima baba yayi mata rakiya sannan ya tafi. Tun a compound ɗin gidan suka haɗu da Fatima ana mata ƙunshi. Murmushi Fatima ta yi ta harari Hafsat ta ce, shine jiya babu ban kwana kika yi tafiyar ki ko? Dariya Hafsat ta yi ta ce, sorry sister, yanzu ma in an gama miki ma wa za a yi wa? Ta ce, ke mana, dama na yi ta jiran ki baki zo ba, na ce to bari idan an gama min zan je gida na kira ki, amma tunda kin zo shi kenan. Murmushi Hafsat ta yi ta ce, to shi kenan, ni a nan ma zan kwana. Ihun murna Fatima ta yi ta ce, please da gaske kike? Hafsat ta ce, bari na je ɗakin ki na ajiye kayana mu gaisa da Umma. Fatima ta ce, okay shi kenan. Ta yi cikin gidan, babu jimawa kuwa aka gama wa Fatima aka fara yi mata. Sun kai awa guda suna abu ɗaya kafin nan aka gama. Bayan ya bushe kuwa, ƙunshin ya yi musu kyau. Sa Aliyu ne zaune a part ɗinsa yana ta aikin tunanin Hafsat, ji yake yana son ganinta. Nan ya tashi ya ɗauki ɗin motar sa ya bar gidan. Tunani yake shin ina ma zai fara zuwa, ai da kunya ya nuna gun Hafsat ya je. Shi yayi zai yi shi dan baya so ta yi masa wata fahimta. Bari ya je gidan su Ahmad kawai tunda har gidan yana shiga, duk da dai ya daɗe rabonsa da gidan. Gaskiya in ya je ya ga Fatima, ƙila zai iya cewa ta kira masa Hafsat. Da wannan tunanin yayi hon a gidan su Fatima, gateman ya buɗe masa. Bayan ya yi parking ya fito da niyyar shiga cikin gidan. Daidai gun flowers ya ji sweet voice ɗin Hafsat tana cewa, ni fa sis ba wani kitson da zan yi, steaming za a mun kawai, za ki raka ni ko kuma ki zauna abinki. Fatima ta ce, ai ke kin fi ni gashi, ki je kawai ai miki, ni zan yi kitso na ai. Hararanta Hafsat ta yi ta ce, to shi kenan, ba damuwa. Maganar ta makale mata a baki sakamakon ganin sa Aliyu da ta yi ya nufo inda suke zaune. Da sauri Hafsat ta sunkuyar da kanta ƙasa, shi kuwa ya kafe sa da idanu yana kallo. Fatima ce ta yi saurin gaida shi, ya amsa haɗe da tambayarsa ko Ahmad na part ɗinsa. Fatima ta miƙe ta ce, bari na je na gani ko yayan yana ciki. Nan ta bar gun. Sa Aliyu a hankali ya kalli Hafsat ya ga kanta a duƙe, ya ce, bara na koma tunda ba kya son ganina. Da sauri ta ce, a'a yaya ba haka bane, ina kwana? Ya ce, lafiya ƙalau, mu je in kin shirya na kai ki gun steaming ɗin. Da sauri ta ce, ai na fasa zuwa ma yaya. Da idanu ya tsare ta yana kallon ƙunshin da aka yi mata, ya yaba ƙunshin a zuciyarsa. Miƙewa tsaye ya ce, je ki saka hijabinki mu tafi, bana son musu ko gardama. A daidai nan Fatima ta iso cikin girmamawa ta ce, sa yayan ma baya nan. Murmushi ya ce, kar da ki damu, zan kira shi, dama na kira shi bai ɗaga ba ne, amma kuma yanzu bari na fita. Hafsat kuwa jan Fatima ta yi gefe wai ta zo ta raka ta, sa Aliyu zai kai ta gun steaming. Fatima ta ce, sis ba za ni ba, ki je don Allah, ni kan kina ma ɓata masa lokaci. Hararanta Hafsat ta yi ta ce, ba za ki raka ni ba da gaske? Fatima ta ce, Hafsat ta kalle ta ta ce, shi kenan, haɗe da barin gurin. Shi kuwa sa Aliyu ya cika fam da shanyawar da Hafsat ta yi masa. Jira kawai yake ta ƙara 5 minutes, in bata zo ba ya yi tafiyarsa. Can sai ya hango ta jikin madubi, ya ci gaba da kallonta har ta iso gun motar. A hankali ta ƙwanƙwasa ya buɗe mata. Murmushi ta yi ta ce, yayana ka yi haƙuri, na barka kana ta jira na ko? Daɗin maganar ta
ya sa bai tare da ɓata lokaci ba ya sakar mata murmushi. Motarsa ya tada ya ce, "My sister, kin san ina ji da ke, zan jira ki ko minti nawa ne, amma wani kalan kaya za ki saka a gun dina?" A hankali ta ce, "Gown ne dark blue da 'yar ciki fara." Murmushi ya ce, "Ki ce za ki yi kyau sosai ko?" Bata ce komai ba, juyawa ya ce, "Wani gun za mu je a yi miki steaming ɗin?" Turo baki ta yi ta ce, "Duk inda ka kai ni, nan za ni." "Ok" kawai ya faɗa ya ci gaba da driving ɗinsa. Daidai gun wani shago na yin gyaran kai ya yi parking. Kallonta ya ce, "Ina zuwa." Bai jira amsar ta ba ya fita. Jim kaɗan ya dawo ya ce, "Ki je, zan dawo nan da 30 minutes." Ta ce to ta fita. Har cikin shagon ta shiga, kasancewar babu layi har aka yi mata steaming, aka gyara mata, aka yi mata donuts kamar ta saka a cuci maza. Sai fuskarta take sake kallo a madubi, gwanin sha'awa. Nan ta ɗaura ɗankwalinta. Sa Aliyu ya kira matar a waya ya ce Hafsat ta fito in an gama. Sai kallonta yake, shi ko ba makeup ganin kyawunta yake. Bayan ta shiga motar ya ja suka fara tafiya. Can Sa Aliyu ya ce, "Hafsat ina, kina jin yunwa ko?" Da sauri ta ce, "A'a, na ci abinci." A hankali ya ce, "To ni me yasa baki tambaye ni ma na ci abinci ba?" Cikin shagwaba ta ce, "Yaya, ai kai babba ne, na san ka ci abincin ma, ni kuma yarinya ce, shi yasa ka tambaye ni hakan." Murmushi yayi ya ce, ba haka bane, ni naga kamar baki yi murna da zuwa na gurinki ba." Kallonsa ta yi, suka haɗa ido, ta yi masa dariya ta ce, "Wallahi ina farin ciki idan muna tare, ba ma murna ba. Ka yarda?" A hankali ya ce, "Na yarda tawan." Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Yaya, ka zo min da Sa'ada." Ya ce, "Me zaki bani idan na zo miki da ita?" Turo baki ta yi ta ce, "Oh yaya, komai sai ka ce sai na biya. In dai ba za ka zo min da ita ba, shi kenan." Daidai nan suka iso ƙofar gidan su Fatima. Hafsat ta kalle sa ta ce, "Yaya, na gode. Babu godiya a tsakaninmu." Kallonsa ta yi ta ce, "Yaya na gode." Ya ce, "Babu godiya a tsakaninmu. Ki kula min da kanki, kin ji?" Wani killer smile ta sakar masa ta ce, "To kai ma ka kula min da kanka. Allah ya kiyaye hanya, ka gaida min da su mommy, kuma ka ci abinci da yawa. In baka ci ba jikina zai bani." Cikin jin daɗin kalamanta ya ce, "To tawan, ni ma haka, bye bye." Suka dinga yi wa juna har ya bar gurin cike da farin ciki. Da misalin ƙarfe 3 na yamma, Sa Aliyu ne a dining area sai cin abinci yake, yana cewa, "Na san yanzu jikinta zai bata, ina ci da yawa, kuma na san za ta yi farin ciki." Mommy da ta yi masa ƙuri da ido tana kallon sa, "Wannan cin abincin, tun da nake ban taɓa ganin ka ci abinci da yawa haka ba." Kallonsa ta sake yi ta ce, "Wai babana, me ya same ka ne kake cin abinci haka?" Cikin subutar baki ya ce, "Ina so na ci da yawa ne don na san Hafsat za ta yi farin ciki da." Bai ƙarasa ba, da sauri ya fara tarin ƙarya don bai san sanda maganar ta fito ba. Ita kuwa mommy a zuciyarta ta tabbatar da cewa Sa Aliyu ya faɗa tarkon soyayya, kuma tabbas yarinyar ce Hafsat. Ruwa Sa Aliyu ya sha sumsum ya bar falon don jin kunyar abin da ya yi. Bayan sallar Maghrib, Sa Aliyu ya shirya cikin dark blue suit da 'yar ciki fara, ya saka takalmi da agogo farare, ya yi wa kansa da jikinsa wankan turare, sannan ya ja motarsa ya ɗauki hanyar gidan su Fatima. A kuma lokacin Hafsat da Fatima suka gama shiryawa cikin gown ɗinsu, ga makeup an musu, sun sha kyau kamar kasace suka gudu, ga ƙamshi na musamman da ke tashi daga jikinsu. Yanzu haka suna tsaye a compound ɗin gidan. Hafsat ta ce, "Kin ga sis, yayan shiru ma bai zo ba." Kallonta Fatima ta yi ta ce, "Ƙila yana hanya."
kuma aike zai ɗauka tunda akwai wanda za su bi ni, kin san baya son surutu. Kawai ki je ki zuge glass ɗin da yayi ya dawo da hankalinsu. Ga hasken fitilar ƙofar gida sun haska ko'ina. A take ya hango su, wani sanyi ya ji a ransa. Ya ga Hafsat ta saka gown ɗin yayi mata kyau, ga kuma kwalliyar da aka mata. Haka ya fito fuska ba walwala da ke babu gyale a jikinta, amma kuma yana yaba kyawunta a zuciyarsa. Hafsat na ganinsa ta ga kaya kala ɗaya suka saka ita da shi. Wani irin daɗi ta ji, har da ɗan gudunta ta nufi gunsa. Ta ma manta da Fatima. Fatima na ganin haka ta koma ciki don ta fito da sauran 'yan uwa su tafi, tun daga motoci iyayenta ya turo a kwashe mutane. Kafe ta yi da sexy eyes ɗinsa, tana isowa ta saki murmushi, shi ma murmushin ya saka, ya ce kin yi kyau tawan, amma ba na hana ki yin gudu ba. Turo baki ta ce na manta, yi haƙuri, kada ka yi fushi da ni. Dariya ta basa ganin ta turo ɗan bakinta gaba, sai da ya ɗara sannan ya ce mu je ko. Buɗe mata gidan gaba yayi ta shige, haɗe da jan rigarta da ke jan ƙasa. Shi ma ya shige ya ja motar. Sun yi shiru duka, shi yana tunanin da sun je mazan za su kalle ta, ita kuwa tana tunanin dalilin yin shirunsa. A haka har suka isa hotel ɗin da za a yi dinar. Gaba ɗaya gun hankalin 'yan mata da maza ya tattara zuwa gurin su ango. Sannan MC ya sake kiɗa ana yi, sannan ya fara cewa ana neman aminin ango. Duk abin da ake faɗa a kunnensa Aliyu da Hafsat, amma ba su fito ba. Can ya buɗe motar ya kalle ta ya ce mu je. A hankali suka jera suka nufi gun, gabaki ɗaya an musu ca da idanu. Ango kuwa ya sha mamakin ganinsa Aliyu da Hafsat a tare, amma bai ce komai ba. Wasu sun burge su, wasu masu son Aliyu kuwa sun ji tsanar Hafsat. Haka suka tsaya bayan ango da amarya. Sai nan da nan sa Aliyu yake da Hafsat, duk wani motsin ta a idanuwansa. Bayan an shiga ciki, MC ya gabatar da abin da ya tara su. Ya buƙaci abokin ango ya bada tarihin ango. Cikin katsaita haɗe da jan aji sa Aliyu ya miƙe tsaye don tafiya. Hafsat na ganin haka, fuska ba walwala, ta kau da kanta gefe. Da sauri ya ce meye ne? Gaya min kin ji? A hankali ta ce ba kai ne zaka tafi ka bar ni ba? Cikin sauri ya ce in zaki je to mu je mana. Na ɗauka ba zaki je ba ne, shi yasa, amma ki ɗan yi murmushi, kin wani ɗaura fuska. Murmushi ta yi ta bisa. Suka je, ya karɓi loudspeaker ya fara bada tarihin ango cikin harshen Turanci. Jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Domin jin wasu littattafai da ma ba wannan ba, ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. A huta lafiya. Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Kaso a so kashi ne soyayya, babatun kunya. Yi min murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya.